uku shine bayan a masallaci za a binne shi, inda za a binne shi an ke dama tuni, ashe wai tunda za a gina masallacin ma aka ce to nan a ware a yi wani ɗaki, aka sa filoli 4 aka zagaye, aka yi ƙofa kama ɗan keji haka, kama keji irin kejin nan na kiwon awaki, wurin da zai yi kyau da kiwon awaki, wani waje mai rairayi sosai zai yi kyau da kiwon awaki haka, kuma wurin da faɗi fa, dan akuya 15 nan zaka ɗaure su kiwo ka dinga sai musu dusa, ga wurin mai rairayi mai kyau. To billahi allazi la ilaha illa huwa, gara a ce akuyoyi aka saya aka ɗaure a masallacin nan ake kiwon su, babu laifi, ya halatta. Ko gane yan Tijaniya, a sai awaki 15 a ɗaure a wannan wurin, kun ga da rairayi mai kyau, a dinga sai musu dusa. Ina ba da muna fahimta, ana ci da su a masallaci, wallahi ba laifi bane, ba haramun bane. Amma binne Ɗahiru Bauchi a wannan wurin, billahi allazi la ilaha illa huwa, yaƙi ne da Allah, yaƙi ne da manzan Allah, yaƙi ne da addinin musulunci. Wallahi tallahi, yaƙi ne da Allah, yaƙi ne da addinin musulunci.